A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Baba, Na'am? da raƙumi, da sa, da doki. Aka ce ka zama, wanne za ka zaɓa? Awa. Yarinya, ai sa zan zaba ai. Sa. Saboda me sa? Saboda sa yana da ƙahon fada. Kuma yana harbi. Kuma ga ƙarfi Allah ya hore masa. Ƙarfin banza, sanda baya wuce shekara 4 a duniya. What?